A nan kuma an ja hankalin malamai da al'ummar gari da su ajiye zafin aƙida tare da haɗa hannu guri guda don zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya a soyayyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawabin hakan ya fito ne ta bakin shugaban majalisar malamai ta jihar Kano, Sheikh Dr. Ibrahim Khalil, a jiya yayin wani taron maulidi da Alhaji Mahmud Adhama ya shirya a raba gidansa da ke unguwar Jari'i a nan birnin Kano. Sheikh Ibrahim Khalil da yake bayyana hanyar samar da zaman lafiya tsakanin al'umma ga manema labarai a gefen taron ya ce kima da martabar ɗan adam su ne matakai na farko da ake son al'umma su kasance a kai. Annabi ya ba wa kowane ɗan adam kima da martabarsa, wanda shi ne mataki na farko. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi la'akari da damuwar kowane mutum da buƙatar kowane mutum da kuma burin kowane mutum, kuma ya yi ƙoƙarin tabbatar da abin da mutum yake da buri a kai, ko damuwarsa ko baƙin cikinsa ko wahalarsa. Annabi ya ba da kulawa. Profesor Umar Sani Fage da yake bayyana ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi domin samar da zaman lafiya ga al'ummarsa ya bayyana falalar yaɗa sallama a cikin al'umma. Na ta shiga neman magani na kyauta da ƙauna juna, kamar yadda likita ke rubuta magani ya ce shi ne maganin kaza kaza, to wannan sallamar ita Annabi shi ne maganin. Shi ma nasa ɓangaren Khalifa Sheikh Ibrahim Hassan Gawuna, guda ne daga cikin manyan malamai a nan Kano, ya yi ƙarin haske game da muhimmancin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce suna da muhimmanci saboda rawar da suka taka a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya so sahabbaina to bi kulli ahabbuhum, saboda suna ya so duk wanda ya isa sahabbaina to saboda kila ya isa, saboda haka yake nan kaga saboda sabon manzo Allah ya zama wajibi kenan akan dukkan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Hannu guda da yake bayyana makasudin shirin maulidin Alhaji Mahmud Sa'id Adhama ya bayyana kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayin jigon taron. Ya ce a shirye suke su bawa da rayuwarsu da dukiyarsu ga hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin wannan shine abin da suka gada tun kakanni da kakanni. Alhamdulillah, wannan yana suma din wannan abin da yake sa suke zuwa da jama'a da manyan malamai diddai na ya tattara a cikin kaunar Annabi. Sannan abu na biyu da kuma zumunci tsakanin gidajenmu da kuma da gidajen malaman, da in ka ji a bayanan da aka yi da an faɗi tarihi na yadda asalin gidan yake da kuma alaƙa da gidaje na malamai daban-daban, to zumunci ne kulla wannan da kuma ƙauna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu abin da zaka nema a gurin Allah idan baka bi ta Annabi Muhammad, hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. To don haka mu abinda muka tarar da kakanninmu sun yi, kakannin kakanninmu sun yi sama da shekaru ɗaruruwa, wajibi ne mu ƙare wa Allah godiya cewa abinda suka assasa na alkhairi, jikokinsu tattaɓa kunnensu da ake faɗa a Hausa a Hausa sun zo suna yi. Taron da ya samu halartar mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero, sai manya da ƙananan malamai da ke na ciki da wajen ƙasar nan, kamar su Dr. Nasida Abubakar Goron Dutse da manyan masu yabon Annabi, sai kuma masana tarihi wanda jawabinsu suka ratsa zukatan mahalata taron. To da Allah idan muka lura, Allah ya faɗi waɗansu abubuwa a Ƙur'ani, ya ce ya ɗaga su kamar yadda ice ya ɗaga ambaton Annabi. Kaga ya kalli sama ya ce ya ɗaga ta, wassama'a rafa'aha, ambatonka da shi ka tsaida samai ba ta koma raurawa ba, labara ci gudun mawalka wacce kai mamate makankaran zuwa yakin Tabuka, Zuljalali ya samu ganka da ɗatun ba mu taru mun kira ba. Alhamdulillah, saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halice shi sai ya zama babu wata gaba guda ɗaya wacce wannan sirrin hamdu bai bayyana ga manzon Allah ba. Daga ƙarshe a gabanin rufe taron an gabatar da karatun haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda daga bisani aka rufe taron da addu'a da fatan samun zaman lafiya a jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Zaharuddin a labarin AIT.